Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Shirin taurarin yabo. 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 Masu kallaga dai wannan shirin taurarin yabo. Kuyi marabala da sabon shirin taurarin domin ku ne aka yi wannan shirin taurarin yabo. Waƙan yabo ne a cikin shirin taurarin. Masu son aiki yau ga shirin taurarin ya ƙara so da ƙauna sabon shirin taurarin. Taurarin yabo ne sunan shirin sai mu ƙara himma yau ɗan uwa. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo wani shiri ne da zai dinga kawo muku hira da mawaƙan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurare, a jihohi, a ƙasashe daban-daban a faɗin Najeriya da jihar Kano da duniya baki ɗaya, daga maza zuwa mata. Wannan shiri na taurarin yabo ya fara ne daga wannan lokaci. Shiri ne kamar yadda na gaya muku na tattaunawa da mawaƙan yabon Annabi, ka ji tarihin rayuwarsu, ka ji yadda suke gabatar da waƙoƙinsu, ka ji kuma yadda suke gudanar da a rayuwarsu zuwa majalisai da jihohi da suke shiga. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Shirin taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. A cikin shirinmu na taurarin yabo, bisa al'adar wannan shiri muna tattaki da zaƙulo muku mawaƙanmu na yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam daga maza zuwa mata. A wannan lokaci ma a wannan shiri na taurarin yabo mun yi katari, mun yi babban kamu inda muka samu muku babban sha'irinmu wanda waƙoƙinsa suke shu'ura a wannan lokuta da kuma nan gaba ma insha Allah. Na san ko da ban ce kuma mai kallo ka bagu akan ka ga waye wannan sha'iri. Ina mai murnar gabatar muku da Malam Musa Garba Gashuwa mai laƙabi da MGG. Malam Musa, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri na taurarin yau. Assalamu alaikum, ni ma ina mana murna ga baki da. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, a cikin bisa al'adar wannan shiri ga dukkan sha'irin da muka kirawo mukan so mu ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwarsa. Shin da farko wai wane ne Malam Musa Garba Gashuwa? Jama'a assalamu alaikum, kamar yadda kowa ya sani sunana Musa Garba Gashuwa, kuma mahaifina Alhaji Garba Gashuwa kusan shahararre ne a duniya ma zan ci gaba ɗaya harkar waƙoƙi na siyasa. Kuma ni haifafen ƙasar Yobe ne a wani gari ana ce masa Gashuwa, a inda tun ina ɗan gangani dai a takaice su mahaifana Allah ya dawo wasu nan Kano da zama, a inda anan na taso ne wayo ne sauran karatukan da Allah ya sa nai, wanda a yanzu dai zan ce an haife ni 1980. Wannan shine takaitaccen tarihi a wurin. Mai kallo, a cikin wannan shirin namu na taurarin yau kun ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwar Musa Garba Gashuwa. Malam Musa, a bisa al'adar wannan shiri dukkan sha'irin da muka kirawo mukan so mu ji wai me ya baka sha'awa har ka tsinduma cikin waƙoƙin yawan shugaba sallallahu alaihi wasallam. To assalamu alaikum, da farko dai zan iya cewa ina wa Allah godiya tunda shine wanda idan ka ga bawa ya tsinci kan sha'awu to duk abin da ka san zaka yi ba yin kanka bane, Allah ne yake kaddara maka kai shi. So da farko ina gode wa Allah da ya yi mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma har ya nufe ni da in dinga yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da kuma ya ja hankali har na shiga cikin waɗannan kasidu musamman na farkatar sahawa, domin ba na manta tun ina ɗan kankani a islamiyya, umariyatul islamiyya akan tashi mu a ce mu tashi mu yi kasidu a bamu tun ba ma rubuta da kanmu, hatta kai mu muke dan samu mu rubuta akai a gyara. To gaskiya abin da ya ja hankali na zan iya cewa musamman yanzu da nake waƙoƙin farkatar sahawa, mutane ne waɗanda suka ba da gudunmawa wajen addinin musulunci, kuma
nan kasar mu ta Najeriya muna ɗaya daga wanda muke yawan kallon su da sauraron su. To wannan abin ya ja hankali na wajen naga to ni ma ya kamata tunda Allah ya sa ina dan ji waƙoƙi, me zai hana in ji waƙoƙin Barkatul Sahawa ko da dai yaya ne mutane a fuskanci wani abu a dinga gane tunda ba kowa ke da larabci ba. To saboda haka wannan ya ja hankali na matuƙa wajen yin waƙoƙi da karin Sudan, kiɗan Sudan na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu kun ji yanayin da ya sa Malam Musa Garba Gashuwa ya zaɓi ɓangaren waƙoƙin yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma yake juya waƙoƙin 'yan sahawa, kuma ya zama abin ya shiga jikinsa ya karɓi a zuciyar shi. A Malam Musa na san dole a dukkan abin da aka ce an fara yana da farko. To a lokacin da kai sha'awar ka fara juya waƙoƙin 'yan sahawa, wacce waƙa ka fara juyawa tasu har ta sa kuma aka san ka akan wannan ɓangare? Gaskiya. To alhamdulillahi kasidar da zan ce na fara juyawa mai karin Barkatul Sahawa ita ce nasabar manzan Allah, ita ce farko wacce na fara yi. To bayan ka juye waƙar nasaba, a cikin in ban manta ba a cikin waƙar ka ta nasaba a bidiyo ma akwai wurare da kake ta lissafo nasabobin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin ya sa yara na gida da masu kallo manya da yara wani ma bai sanya nasabar manzan Allah take ba, amma sanadiyar waƙar ka ta Sahawa ya haddace wannan abu. Wani daɗi ka ji a zuciyarka na jama'a da suka karɓi wannan waƙa kuma da hannu? To alhamdulillah, ka san duk abin da za a ce kayi shi na wanda ya shafi aikin alheri, to bayan ya amfana da al'umma kai ma kana da naka ladan a ciki. Hakika ina mai alfahari da farin ciki cewa ko bayan ba raina, hakika duk wanda ya ji wannan abu kuma ya saurara zai karu kuma zai san cewa ga yadda sunannakin iyayen manzan Allah suke. Saboda da yawa ba kowa ne yake iya cewa bari ɗauko littafi ko ya je makaranta ya yi karatu ko ya duba ba, amma sanadiyan waƙoƙi da ake saurara to kaga ya zama mu kalubale akan mawaƙa mu dinga shiga da tattafe ko muna ɗibo abin da muka ya kamata mutane su dinga wanda bai ji a ɗau littafin ma ya ji saboda ya karu. To wannan gaskiya ana mai alfahari da farin ciki akan wannan. Bari mu dan shakata kaɗan daga cikin wannan waƙa ta nasaba, albarshi idan mun dawo za mu dora. Ya sahibul husn wal jamal shugaba, ya Muhammad Mustafa mai kyawun asali. Kuna tattare da shirin Taurarin Yabo, kuma na san kun dan nishadanci da wannan waka ta nasaba. Malam Musa, alhamdulillah kai kokari sosai wurin gabatar da wakan nasaba. To a cikin wakan nasaba wani baiti ne ya fi ɗarsuwa a ranka? To zan iya cewa baitin da na faɗi na jero kakannin manzan Allah dan kusan shine ma yafi abin da dama shine nasaba. Kware. Shine daga sai ku zama a abin nan ina. Inda kake jero dan asalin asali ne ga nasabar sa a bayyane, ya mijiji za na soma da bangaren mahaifinsa ne, ya sayyidina Muhammad tagun Abdullahi ne, shi kuma Abdullahi tagun Abdulmutallab ne, shi kuma Abdulmutallab tagun Hashim ne, shi kuma Hashim da ne gun Abdulmunafi ne, shi kuma Abdulmunafi shi dagun Usayyu ne, Usayyu dagun Hakimu ne, Hakimu dan Murata ne, shi kuma dagun Ka'ab ne, Ka'abin dan Lu'ayyu ne, Lu'ayyu dagun Galib ne, Galib dan Fihir ne, shi kuma dan Malik ne, Malik dagun Nazar ne, shi da ne gun Kinanata, shi kuma dan Kuzaimata ne, Kuzaimata dagun Mudirkata, shi kuma dan Ilyasu ne, Ilyasu dan Mudara ne, shi kuma dan Nizari ne, Nizar dagun Ma'ad ne, Ma'adu dan Adnanu ne, kakannin kakanni ne na gun mahaifi
nake ji ma yanayin kiɗan da kake yi a dama kana da wani makiɗi ne da idan zaka juya wannan wakar kake ɗaukar sa musamman ka ajiye juya maka ko kuma me yake faru? Gaskiya ni nake da kaina nake ba da wani da kanka kware kwa da kaina nake sai dai waɗanda suka koya min kiɗan ina alfahari da su kuma nakan faɗe su dan ni duk wanda ya min wani abin da zan ce na taimako akan al'amari musamman aka zo kuma kan bangaren ta ya kamata ka yabe shi. Akwai Ali Baba da akwai Tijjani Kazauri, to waɗannan mutum biyu gaskiya sun yi kokari wajen su ga sun koya min kiɗa amma da kaina nake yi. Idan na saurara da yawa suna ɗauka ma kaman ko ina cire murya ne amfani da ina saurara ne da headphone in ji wannan ganguna aka yi amfani da su sai in shiga cikin kwamfuta ni ma nemo na hada. Idan ka ɗauko waƙoƙin duka ka kunna su a lokaci ɗaya kana kunna za ka ji bambanci amma idan ba a guɗe ka kunna ba za ka yi tunanin ai wannan shine wannan sosai. Gaskiya ne. Masu kallon mu kun ji wata baiwa ta biyu wadda Malam Musa shi yake kiɗan shi kuma yake rera waƙa. Duk da dai an ce dama da ba ɗan koyo da gani ya ji kunya. Kun ji yadda ya sanar da irin wanda suka ba shi gudunmawa wurin tafi da wannan sana'a tashi. Alhamdulillah Malam Musa a yanzu gaskiya ba a Kano ba a Najeriya ba a duniya baki daya na san dukkan wanda ya ga fuskar ka ko ya ga kasidunka zai gane ka. Gaskiya. To bayan jihar Kano da kake zaune kana fita wasu wurare ne don gabatar da kasidunka ko wasu ƙasashe? Assalamu alaikum, ina shiga dai jihohi tana kasar mu Najeriya, Allah ya wadata mu da yawa. Muna yawan fita state muna zuwa muna yin kasidu idan an gayyace mu. Saboda haka kasashen waje ne dai har ban fara tsallakawa dan ko Niger ban ce na fara na shiga ba. Amma muna nan muna addu'a tunda ko ina akwai masoya. In akwai waɗanda za su yi ɗaukar nauyin mu zan zuwa. To wannan ba damuwa duk inda aka gayyace mu za mu zo. Malam Musa MGG. Kamar iya adadin waƙoƙin da kake gabatarwa na naka gaba daya, to shi Malam Musa zai san iya adadin waƙoƙinsa guda nawa? Gaskiya ba zan iya sanin adadin su ba tunda waƙoƙin ba iya ne ban manzan Allah kawai nake ba zan iya sanin adadin su ba. To kamar sunan sahawa din da kake yi na ta sahawa su za ka iya kamanta kamar guda nawa ka juya? Alhamdulillah su nayi kamar guda 30 kamar guda 30 hakika ne su. To kamar a cikin wannan waƙoƙi da kake gabatarwa na Babatin Sawa, shin wace kasida ce wurin juya ta kaɗan sha gwagwarmaya da ta wahalar da kai? To alhamdulillah kasidar da dan sha wahala zan iya cewa ita ce hijira. Hijira. Gaskiya hijiran manzon Allah na dan wahalar da rubutun tsarin da na bi na waƙar da kuma yanayin neman labarin yadda ya kamata. Nan ma na dan wahala kadan amma kusan ita ta zama mafofula a wakokin dan ta shiga ko'ina. Gaskiya ne. To kamar ita ne wannan waka ta hijira da ta baka wahala, shin wani baiti ne to kuma ka fi so a cikin wannan waka ta hijira? To ina son baitin da aka tare manzon Allah da shi na dala albadar alaina. Hakika ina son wannan baiti. Waka ce kuma wurin juya ta zama ka samu nutsuwa bata wahalar da kai ba wurin juya ta? Wurin juya ta? A kasidunka. Gaskiya ta ce nasaba. Nasaba. Ita baka sha wahala ba? Ban sha wahala ba gaskiya sai. Juya ta. Gaskiya ne. To masu kallon mu kar dai ku shagala. Kuna tare da shirin Taurarin Yabo wanda muke tattaunawa da Malam Musa Garba Gashuwa mai lakabi da MGG. Ga duk wanda zai riski wannan shiri sunan shirin Taurarin Yabo. Malam Musa a cikin mawaƙan sha'irai zaka ji kowa da inda Allah ya huwace mishi basirar shi. Wannan kalarsa daban, wannan salansa daban, wani ma kirari kawai kewa annabi. Gaskiya ne. Wasu zikiri. To amma akan iya samun dan kalubale ga wasu sha'iran, zaka ji kalaman da suke sawa a waƙar su ko kuma wurin bayyana yaban akwai dan tangarda wurin abubuwan da ke gaya wa shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wace shawara
kake ga ka iya bawa mawaƙan yabo don tsaftace kalamansu? Gaskiya ne. To assalamu alaikum. Ni dai shawarar da zan bayar ga sha'irai, abu na farko kusan ana son duk abin da kai ya zama cewa akwai shi a hadisi ko akwai aya na alkur'ani mai girma ko kuma wani babban maganganu na manyan malamai da suka yi magana a kai. Kada mutum ya ce zai dinga sako wani abu na ra'ayi, tunda abu ne wanda yake sai an tambaye ka ranar gobe kiyama. Duk abin da ka zo ka faɗa mutane suka ɗauka sai ka yi amfani da shi, in na kirki ne sai an tambaye ka, in ma mara shi ne sai an tambaye ka. To mutum ya san cewa fa idan kirari za ka yi na manzan Allah to ka yi shi cikin girmamawa. Idan za ka ambaci sunansa ka ambaci sunansa cikin girmamawa. Shi yasa sau tari kasiduna ni ban da irin maganganu da za ka ji irin ana faɗan sunan manzan Allah kai sai gaskiya ba na yawan yi. Sannan kuma duwaka ta sai na je an duba mun an ga da gyara ko ba gyara. Sannan ko wasu kalamai da ake ɗauka wai a ce kai mawaƙi sai ka fito da shi, wai a ce a bakinka aka fara ji a matsayinka na mawaƙi, masu wahalar fassara ko kuma kalma ɗaya ce amma wannan zai mata fassara daban, wannan zai mata fassara daban. To kai a matsayinka na mawaƙi bai kamata ka amfani da wannan ba. Ni ana tunanin iya da kyau ka ɗauki kalmar da idan ka faɗa wannan zai gane me kake nufi, wannan zai gane me kake nufi. To wannan shine shawarar da nake ba wa mawaka. Malam Musa, na'am, tambaya ta biyun karshe. Na'am. Kamar ya kake ji a jikinka da kamar nasarori da kake samu a waƙoƙin yabo da kuma gogayya da kake da al'umma? To alhamdulillah babu babban farin cikin da nake yi guda ɗaya na irin mutane da na haddasu manya musamman masu yi min addu'a. Saboda ni da mutum ya ɗau kuɗi ya bani gwara ya min addu'a. Saboda haka wannan addu'ar ina jin daɗin yadda mutane ake ta yin addu'a, kuma na imani ita ce take kawo nasara. Kuma ina roƙon Allah da ya ƙara taimakon mu, ya ƙara ba ƙasar mu zaman lafiya, dukkan kuma abin da yake nema ya zama fitina a tattare da mu, ubangiji Allah ya nisanci shi. Gaskiya wannan shine abin da nake. To kamar Malam Musa, kana samun kalubale ne misali to ga mutane ko wurin baka shawarwari a dangane da waƙoƙin da kake gabatarwa? To alhamdulillah shi dama kalubale kusan zan iya cewa shine ni fitilar da take haska mun ma sosai hanyar da nake bi. Saboda a lokacin da aka ce kana yin abu baka da wanda zai ce nan ba daidai bane ko kuma ya kyare ka ko ya kushe, to ba za ka yi kokarin yin wanda ya fi wannan ba. Hakika ina samun kalubale ta bangaren masu cewar ina juya waƙoƙin wasu, ni kuma sai nake jin daɗin hakan saboda watakila wanda yake faɗan wannan maganar inda za ka ajiye shi waƙoƙin wasu nan da na juya shi kuma ba zai iya yi ba, kaga hasada kenan. Da saboda haka ita kuma hasada taki ce. Shi kuma mai yin hasada bai san cewa yana rage wa kansa ne wani daraja da lada, tana cinye ladan mutum ne kamar yadda wuta take cinye kirare. Saboda haka ni dai ina mai gode wa Allah saboda masoyin da nake da su alhamdulillah sun fi waɗanda ba sa goyon baya. Bari mu ɗanyi tsinkaye kaɗan daga cikin wata waƙa tashi shi ma kafin mu dawo sai kuma mu rufe wannan shiri namu insha Allah. Domin sa akayyo sararin samaniya da doron kasa tsafsa arzikin sa ne akayo. Taurarin yabo. Shirin taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo. An ce laifin daɗi ƙarewa. A wannan lokaci muka kawo ƙarshen tattaunawarmu da Malam Musa Garba Gashuwa mai laƙabi da Musa MGG. Kuma Malam Musa muna maka godiya bisa lokaci da ka bamu muka kwashe wannan lokuta muna tattaunawa da kai. Allah ya ƙara liddifi kuma Allah ya ƙara maka ɗaukaka fiye da wanda ake kai yanzu. Amin summa amin. Allah ya albarkaci zuri'a. Amin summa amin. A masu kallon mu ni da nake gabatar muku da wannan shiri Jamilu Muhammad Adam nake ƙara muku godiya da kuma sallama. Sai kuma a karo na gaba dan ganin mu da wani sha'irin shi ma ɗauke da irin fahimtarsa da kuma baiwar da Allah ya bashi. Ina muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo.
masu kallaga dai wannan shirin taurarin yabo kuyi marabala sabon shirin taurarin domin ku ne aka yi wannan shirin taurarin yabo waƙan yabo ne a cikin shirin taurarin masu son aiki yau ga shirin taurarin ya ƙara so da ƙauna sabon shirin taurarin yabo ne sunan shirin sai mu ƙara himma yau yan uwa. Kallon mu mun ƙara dawowa a cikin wannan shiri namu na taurarin yau mun ɗauko muku wata sha'ira wadda kuma kuka saba gani a cikin faifan waƙoƙin kasidu na yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka na san mai kallo za ka ƙagu ka gane wace ce wannan sha'ira da muka yi katarin haɗuwa da ita a cikin wannan shiri namu na taurarin yabo. Ina mai albishir ɗin gabatar muku da malama sayyida Aisha Ahmad Kaka wadda take fitowa a cikin waƙoƙin malam Muhammad Hafiz Abdullah. Da farko malama Aisha muna miki barka da zuwa cikin wannan shiri namu na taurarin yau. A bisa al'adar wannan shiri a dukkan sha'iri ko sha'ira da muka gayyato yakan gabatarwa da mai kallo sunansa da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwarsa. Assalamu alaikum masu kallo. Ni dai sunana Aisha Ahmad Turaki Kaka. An haife ni a unguwar Gandun Albasa kuma na taso na yi makaranta na a unguwar Gandun Albasa. Na san mai kallo zai so ya ji makarantar Islamiyya ce kika yi ko ku haɗa da bokon gaba ɗaya? Islamiyya da boko. Yanzu a ɓangaren makarantar boko kin kammala ne ko ku kina aji nawa? A'a, ina aji biyar ne a yanzu, ina shirin tafiya aji shida, zan tafi SS3. Malama Aisha, kasidin da kike hawa na Malam Hafiz Abdullah, to ke kike rerawa kuma ki hau bidiyon ko ku a'a akwai wanda yake rerawa? A'a, ba ni nake rerawa ba, sai ya damar jabu kare Adam. Gaskiya ne, masu kallo kamar yadda kuka gani. Yanda Aisha ta gaya mana cewa sai da Murjanatu Bukhari Adam ita kan iya rera kasidu, ita kuma nata sai dai ta hau wannan kasidu. To malama Aisha, ya ake kike iya haddace waka? Zaki ga waka wata ta kai minti 20, wata 18, wata 10, amma sai aga kin haddace ta gaba daya. Shin zama kike ki rubuta ko ko a wani yanayi da kike bi ki rubuta ki haddace wannan waka? Gaskiya yawan ji shi ne yake sawa nake haddace, amma lokacin da ne album din yaya ba zan yi kuka ba zan manta ba, na rubuta waƙoƙin ne. To da na rubuta sai in sa ina ji ina bi haka har na iya. Amma bayan wannan album din gaskiya ba wata kasida da na sake rubuta ta, kawai dai ji yawan ji shi ke sawa na haddace. Malama Aisha, tambayar da zamu kare miki ita ce a waƙar yaya ba zan yi kuka ba, tunda ita ta zama waƙar ki ta farko da kika fara. To ya kika ji a wannan lokacin da aka samu ki kyamara aka fara ɗaukar ki a bidiyo? Gaskiya ni dai da na ɗan ji kamar ba zan iya ba, amma daga baya sai kawai na ga ina iyawa. To a ciki wani baiti ne wanda kika ji a ranki ya fi wahalar da ke ko kuma wurin ɗaukar sa kin sha wahala? Wurin da ya fi bani wahala da an ɗan ringa maimaita shi ma kafin a ɗan wurin shine farkon wurin. Da idan irin na cikin ciyawi haka na kwanta kafin da tashi din da fara ɗauko waƙar, to gaskiya shi ne ɗan bani wahala don an maimaita shi sosai kafin na yi daidai. Malama Aisha, akwai album da kuka yi na kallo mai suna Ambatu. To wannan album na Ambatu bayan kun yi kasidin yaya ba zan yi kuka bane kuka gabatar da shi ko ka kafin nan ne? Sai da muka yi album din yaya ba zan yi kuka ba, sannan muka yi Ambatu. To yanzu kamar wannan video album da kuke a kuna yin shi ne a nan cikin jihar Kano ko ko wani wurare ake fita a yi aikin a dawo? Dan sai in ga ana dan caccanje wurare da falika da wurare haka da yawa. To wanda dai muka fita muka yi shi a wurin da ba Kano ba shine Ambato da Ingancin Kuduri, to shine muka yi shi a Kaduna, amma bayan shi duk albums ɗin da muke yi a Kano muke. Na sani komai gaibi ne idan ba shi ba, na sani duk wani mai isa ba zai kai shi ba.
na sani shine gaskiyar kadai ba wani ba, na sani shine arzikin mutum banzo ba, na sani ba wata daukaka da bai risko ba, na sani shine garkuwa ga duk mai tuba, na sani wanda ya san shi ma ba zai wayo ba, na sani Allah baya ba mu ba dan shi ba. Masu kallon mu barka da dawowa. A malama Aisha, akwai wata waka da kuka yi bidiyo, kuma a yadda aka saba jin waƙoƙin ku ko ake ganin ki a bidiyon kasidu, ana ganin ki ne wani za a ganku da dogayen riguna da hijabai, kaya dai shiga a tsaftace. To a wannan karo kuma sai aka ganki a wata waka mai suna bari mu kai da batula, to kuma sai aka gan ku ga kushe shigar ƙauye da damara da kulle har da tuluma. To ya aka yi kuka canja waƙar ta kuma kuka yi ta haka? To shi dai Islamic album za a ce kamar abin da ne faɗakarwa ne. To mutane za su na ke ganin kamar iya cikin birni ne al'amarin, to shi ne mu kuma muka tsiro da al'amarin cewar su ma 'yan kauye fa ba a bar su a baya ba. To shi ne za ka gani akwai inda za ka ga ina gyaran awakai, akwai inda mun fito za mu je makaranta, akwai inda na je zan ɗebo ruwa. So kaga kenan ita kanta waƙar ma ita kanta faɗakarwa ce. Bari mu gaida batula aiki ya ji daɗi, kan wanda ya so uba ba zai kyala diya ba. Fada kwamin rabbana na haukar da na sabo, idan ka tsayan zuljalali ba zan gajiya ba. Bari mu gaida batula. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo ne. Shirin taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. Taurarin yabo. A malama Aisha, kamar yadda kuke gabatar da waƙoƙin yabo kuma kike hawa bidiyo, to ya kike samun karfin gwiwa ga al'ummar na Kano da na kewaye Najeriya ma gaba daya? Shin yabawa ake samu akan abun ko kuma koma bayan haka? Gaskiya dangane da jama'a muna samun goyon baya 100% daga garuruwa da dama, ana kiran mu kuma ana yabawa da abubuwan da muke yi, ana kuma sa mana albarka. Muna godiya. So malama Aisha, muna miki godiya a cikin wannan shiri namu na taurarin yabo. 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 Masu kallaga dai wannan shirin taurarin yabo. Kuyi maraba lalai sabon shirin taurarin, domin ku ne aka yi wannan shirin taurarin.